Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa musulmi, ne muku fatan an sha ruwa lafiya, an yi idin ƙaramar sallah lafiya. Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Muna gaida 'yan uwa da abokan arziki na kasuwa, na gida, haka ya wayanda ba musulmai ba ma duk muna gaishe su. Muna fatan alkhairi. Wato ainihin za mu gaida abokai irin su Aminu Gadanya, irin su Abba Sharu, irin su Alhaji Bashir, da matanmu da 'yan uwa ka irin su Hamisu, Fatima. Ina gaida mahaifiyata, ina fatan mahaifina Allah kai rahama gare shi. Na gode sosai, sai an jima. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 Tafarkin Rayuwa.